Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ku da haka barku wani lokaci. A yau muna dauke da wani sabon fim mai suna da alƙawali. Alƙawali ne wannan fim wanda Algaita ta fassara ta sake shi a ranar Lahadi wannan ta wuce insha Allah. Ga waɗanda suke buƙatar shiga cikin tsarin namu da VIP sai su yi mu ta lambobin mu ta yadda za su samu waɗannan sababbin fina-finai. Algaita Sultan Yusuf Zamani daga kowane kamfani dai insha Allah za ka iya samun waɗannan sababbin fina-finai a kowane lokaci. Sannan muna miƙa godiyarmu ga mutane na 'yan Nijeriya, Libya da dukkan dai wasu ƙasashe na waje kamar da kuke ƙoƙari kuna bibiyar mu a cikin wannan shafin namu. Ku daure ku tai muna sharing ɗin wannan bidiyo ta yadda za mu dinga kawo muku tallace-tallace na group mu na VIP kenan wanda za ku iya samun duk wani sabon film da zarar an sake shi insha Allah. Sai ku daure ku zai muna sharing ɗin wannan bidiyon group insha Allah ta yadda za mu iya samun ƙwarin gwiwa ta yadda za mu zama muku talla fina-finai. Kowane irin film kake nema insha Allah idan ka shiga cikin group mu na VIP za ka iya samun wannan sabon film da zarar ka shiga ciki insha Allah za ka iya samun kowane irin film kake nema insha Allah za ka iya ganin shi a cikin group namu na VIP. A cikin group mu ne kaɗai za ka iya samun duk wani sabon film da kake nema. Dukkan fina-finai da sun ka wuce a baya idan ka shiga ciki za ka iske su insha Allah. Kar ku manta ku yi mana subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku gansu a kai insha Allah. Duk wanda insha Allah wanda mutum yana neman ƙarin bayani zai ɗauki lamba ta mu ta WhatsApp ko ta Telegram wanda zai iya tuntuɓar mu sai mu mai ƙarin bayani ta yadda zai samu waɗannan sababbin fina-finai da zarar mun ɗora fina-finan mu insha Allah za ku iya samun su a cikin group namu na VIP a duk insha Allah wanda ake biya duk wata. Kenan duk wanda ke buƙata a mashi rijista a cikin group mu sai ya ɗauki lambar mu ya tuntuɓe mu sai mu sa shi a cikin group insha Allah. Kar ku manta ku yi mana subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. A wannan group mu ne yake na wanda za ku iya samun duk wani sabon film da kuke nema insha Allah. Mun gode ga duk wanda ke buƙata sai ya tuntuɓe mu.